dangane da abin da ya shafi majalisu ko ƙungiyoyi waɗanda mutane suke taruwa, ya zama wannan taron an tare ne ba don Allah ba. Misali, wasu ƙungiyoyi suna haɗuwa su haɗa kansu su yi abin da bai cancanta ba a rayuwarsu. Misali kamar ku samari ko waɗanda suke haɗa ƙungiyoyi sai su tana mafi tsada kamar gezina, sai a ɗinka ta, sai wannan isa yau, sai gobe wannan ya sa, sai jibi wannan ya sa, ba don komai ba sai don yaudara 'ya'yan mutane ba da siga za a aure su ba. Wannan abin a cikin shari'a addinin musulunci haramun ne, kuma duk saurayin da ya tsinci kansa a cikin irin wannan al'amari to yayi maza ya fidda kansa tun ranar da za ta zo ta yi masa zafi, ba zai iya jin sanyi a cikin zuciyarsa ba ta zo ta riske shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an tashi alkiyama duk wani mai yaudari zai zo da tutarsa ta yaudara da gwargwadon irin yaudarar da ya yi. Saboda haka wannan mu'amala ta yaudarar nan ba ƙaramin shari ne a cikinta ba. Sannan kuma kamatu kinu tukanu, abinda duk kai wa ya wato 'yar wani to ka rubuta ka ajiye, kai ma haka za a yi wa 'yarka. Babu yadda za a yi ka yaudari 'ya'yan mutane sannan kai kuma a ce naka su tsira, ba za ta yi ba. Kamata ya zama fata'awanu 'alal birri wal taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwani. Wato Allah subhanahu wata'ala yana cewa ku yi taimakekeniya a bisa jin tsoron Allah ya kuma biyan Allah. Me zai